mu kuma babu rubutun da muka yi sai la ilaha illallah babu karatun da muka yi mana bido dan haka akan annabi wallahi babu abin da zamu ce muna nan babu inda zamu je wallahi babu inda zamu je muna nan kuma duniya ran mu ban sani akan mun da ake duniya tana ganin mu duniya tana ganin mu da abin da ake gashi nan mun zo an turo wakilan mu mutum biyar amma muna sauraro daga nan har sati mai zuwa muna nan albarkacin annabi babu inda zamu je sai dai ko ga wakin musulman matsa babu inda zamu je akan annabi wallahi mu akan annabi ba abin da muke kira shi muna gani a cikin mu ko mai rera ba ba tarbi ne ka gamsu ko ba da tarbi mu ba mu zo a gina mana makaranta ko wani dakin karatu abin da muka zo a gina mana mu kai a ga mataki akan mu fansa ne akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan annabi kawai a dau mataki shi ne kawai a dau mataki ba abin da muke jira wani ba za mu buƙatar fiye wata dukan mu muna kasuwanci kuma Allah yana hore mana ba mu buƙatar Allah mun shirya mutuwa akan kawai buƙatar mu akan annabi kawai a dau mataki kowaye a dau mataki akan sa annabi ya fi gaban wasa annabi ya fi gaban wasa annabi ya fi gaban wasa wa muwal daratu mu wajen da kusa daga sada ba sai da bauna habba annabi ya fi gaban wasa mu akan annabi wallahi lazim mu mu fansa ne wallahi lazim dama bayan ranka babu abin da za a yi dole mu fansa bayan rai babu abin da za a yi kai mu mu muka fansa mu da ba mu ji daɗi ba mu ga matakin da zaro ga kan janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam domin Allah ya ce mu da labil mu'mina min anfusihim da ga kaunan mu muka bayar akan maganar da aka gaya masa idan an ba mataki yayi in ba ya dauka ba da abin da zai faru na gaba wallahi ba za mu wannan haka yake ba za mu ai yanzu ba in dai da gwamnati da action ba haka ko za mu da matakin mu wannan din ma sai kai karshe wannan ma mataki ai mu daga nan wannan haka yake mu fito kenan wallahi mun ga mu fito kenan wallahi wanda muke jira ba wani kuwa mun san me muke kenan ba mun zo da mu ga mu da koma duka sai da muke sallama da iyalan mu mu akan annabi mu a fitina muke nema ba da kowa tunda da hukuma gwamnati ta sa hukuma ta abin da ya dace mu bukatan mu kenan shi yasa muka zo gurin gwamnati za ta iya mu mun shirya za mu iya shine kawai ba zai yi ba babu inda za mu je wannan mun fito dalilin dalilin barka a'a ba har an yi sai da annabi muka fito mun fito saboda shugaba wanda rayuwar ta mu gaba ɗaya dan shi aka yan cire wula ai mu ban sare ga wanda Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ko za ta tashi kiyama sai dai ai iya maka wata ai ya saba ta shi ya raba mu da shi ya saba ta wannan magana to dan haka na mu mun san sa muka fara akan manzon Allah sai dai mu mutu wallahi ran mu ban sare ga manzon Allah dama rai ne kawai kuma kowa ɗaya gare shi ba kuma dole ne kowa ɗaya gare shi kuma duka za mu je duk inda za a je duka lahira ce dukan mu za mu tafi to ba wani abu muke ya Allah Allah me zaka ce game da wannan wala ni fa mun zo ne gidan gwamna akan wannan taba annabi da ake a wannan gari na wuce a matsayin mu na masoya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abun ba ma iya bacci duk lokacin da aka yi shi kuma wannan abun ko dan adam aka yi wa ba ma manzon Allah ba ya kamata a ce duk wanda yake kaunar sai fito ya nuna fushin sa kai balantana wanda Allah ya duniya dan shi ya yi lahira dan shi to a yanzu mun zo gidan gwamnati domin a bi mana haƙƙin akan wannan taɓa jami'in manzon kuma muna son mu ga gwamna idan gwamna bai fito ba ko da za mu wata ɗaya a nan to har sai gwamna ya fito ya saurari koken mu kuma wallahi al'azimu idan gwamna bai bi wannan kadi ba sai mun yaƙe shi
sai mun yake shi a wannan zabe mai zuwa izinin Allah da karfin mu da dukiyar kamar yanda wasu suke magana cewa kowa da kowa insha Allah kuma jama'a muna kira ga ƴan uwa Muhammadawa cewa lalle duk wanda wannan sako ya isan masa ya fito domin kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna nan har sai gwamna ya fito assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah yan uwa kamar yadda ake gani mun fito wannan abu wanda duk wanda yake kyakkyawan imani a zuciyarsa bai iya bacci ba jiya ba ma tun jiya ba dama can baccin gaba ɗaya ya ɗauke mana sannan kuma jiya ya ƙara yin abin da kwakwalwa ba ta tunanin zai zo mata ba wanda ba ma son ma wanda Allah bai kai kunnensa ya ji ba Allah kai ya ji da kunnensa haka wannan fitowa da muka yi umarni ne na Allah wanda ya bayar domin mun sani duk kitaba inda Allah yake nuna zafi irin lokacin da aka taba masa wannan masoyi nasa ayoyin Qur'ani suna na cike da bayyana waɗannan hatta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna bayyana haka wanda mun sani a hadisi wanda kowani ka taba Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi wanda da shugaban waliyai wanda gaba ɗaya da san sane suke zama waliyai Annabi sallallahu alaihi wasallam taba shi da haka muka fito kwanmu da kwarkwatan mu yi abin da ya kamata a haƙƙinsa domin mu nuna cewa wannan abu dole ɗau mataki domin fushin Allah muke dole ne tunda a haka ma muna ganin fushin Allah yana hawa kanmu to muna barranta kanmu sannan mun fito da haka ɗan uwa duk wanda yake da iko ba wai sai ka ce wai sai an gina mutuntuni ba lokacin da sako zo maka lokacin ya fito domin ba ka da wani uzuri da kana garin nan kana da ikon fitowa ka ce wai sai ka tsaya wani shiri ba wani shiri da yake akan manzalar sallama shi ba tsaya shiri Allah ma ba tsaya yake sai ka shirya kaza ba domin mun gani sahabbai aka fita yaki da su yakin Tabuka wasu ba su bi manzalar sallama ba Allah ya ta fada a suratul tauba yayi ta fada suka dawo da aka dawo sallama yana zaune ko sai tura yaki shi kuma sai ga to sai aikin da Allah ya ce su fita yaki sai suka fita gaba ɗaya suka bin manzon Allah nan ma Allah ya ƙara fada can yayi fada ba kuma manzon Allah ba nan kuma yayi fada me yasa aka fita ga manzon Allah shi kadai da haka wannan yana nuna Allah fa kawai manzon Allah ne yake gani da haka baya kallon kowa da haka ake yi musu akwai wannan barantana mu da haka muna ƙarfin hankalin yan uwa da duk lokacin da suka ga wannan kawai a fito a nuna kishi ga zalamu alaihi sallama ba magana shi shehi ake da yanzu an wuce wannan magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wannan fitowa wanda ka gani a wannan guri ya fito ne dan girmama annabi Muhammad dukkanin mu mun fito ne dan kare janabin sayyidina rasulullahi da wani mara girma wani kaskantacce yake tabawa to mun fito ne babu komai a hannunmu daga mu sai tarbunan mu babu komai reza a cikin mu saboda mu ba 'yan ta'adda ba ba kuma 'yan jagaliya ba ne mu masoya annabi Muhammadu abinda muka sani annabi Muhammadu saboda haka akan annabi Muhammadu kan wannan mun ba da ran mu kansa akan annabi Muhammadu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa wato imanin ka ba zai cika ba sai ka so annabi Muhammadu fiye da yadda kake son kanka to haka muka fito mu tabbatar da cewa muna son annabi fiye da yadda muke son kanmu ba mu da komai sai ran mu wallahi ba mu da komai sai ran mu ba mu aje komai ba kuma duk masoyin mu in ya gan mu ya ji an ce mun tafi a wannan hanya to wallahi murna za a yi mana wallahi murna za a yi mana a mana barka don mun tafi a hanyar annabi Muhammad saboda annabi Muhammad shine addinin musulunci duk wani musuluncin ka da iya sallar ka me kake yi wallahi in dai baka san annabi Muhammad ƙarya kake yi wallahi tallahi in baka kira mu annabi Muhammad duk ilimin ka bai da amfani wallahi bai da amfani saboda haka mu mun zo ne mu kare annabi Muhammad mu masoya manzon Allah ne mu masoya annabi Muhammad ne hukuma ta dauki mataki abinda muke bukata kenan saboda ba za mu dau mataki da hannunmu ba amma ba an hukuma ta bari to mu ka za mu fito mu kare annabi Muhammad da karfin mu duk abinda muke da shi assalamu alaikum magana Zul Anwar kamar yadda za ku gani nan yan uwa ne matasa Muhammad
Muhammadawa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam mun fito ne ba don mu tashi hankalin kowa ba mun fito don mu kona rumfar kowa ba mun fito don mu tashi hankali ba abinda muka fito shine mu ja hankalin mahukunta musamman a jihar Kano game da wani wanda yake taba janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kalamai wanda suka saba da ladabi a cikin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine abin da ya fito da mu masoya Annabi ne ba 'yan siyasa bane ba karkashin kowace kungiya muka fito ba masoya manzo Allah ne dan Annabi muka fito saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano muna kira da director na DSS muna kira da commissioner of police su dauki mataki kafin mu matasa mu dauki mataki akan wannan lamarin ba za mu ido ana yi wa manzo Allah rashin ladabi a gari irin Kano mu zuba ido muna gani ba saboda haka mu mun yarda da shugabanci ne shi yasa muka zo mu ja hankalin mahukunta akan wannan assalamu alaikum warahmatullahi to assalamu alaikum abinda mutane ba su gane ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi ba maganar wata kungiya ko wani bangare ko wani abu ba ko wata siyasa ba a'a ana yin magana ne akan shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam aulai bil mu'minina duk wani wanda ka sani ya sami girman sa ne saboda manzon Allah dan haka abinda mutane suke bani mamaki ai sai su ce sai an shirya ai ne ma magana annabi ka ce sai an shirya to ina shiri an taba annabi sallallahu alaihi wasallam dan haka mu abin da muke nema a wajen gwamnati ba habbara za mu kai ai ta zai shiga coordination ku ta wannan idan ya fito shi ta aikanar da ya shi kaga ba za mu gan shi ko kabar barin mu ne a ji daga nan inda akan annabi wanda ya kamata ka ce wani abu haka nan kallon a ce wani abu wannan aikin ba sai an yi magana insha Allah yan uwa dai a fito a nuna soyayya da kishi magana a gida ba ba tsarkake niyya wajen fitowa ba mu da kowa sai manzon Allah ba mu da kowa sai manzon Allah kawai ni bawan Allah ne mana abin da ya bar mu mi rayuwar mu ya bar mu da abin da muka sa kada to ya ba rasulullahi labbaik ya rasulullahi labbaik ya rasulullah mun ba da rayuwar ya rasulullah labbaik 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 ya rasulullah labbaik
wani ya magana boy kowa ma magana yi magana gashi nan shine zan shiru Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim Allah shiru dan manzon Allah duk wanda yazo dan annabi ya zauna duk wanda yazo dan annabi ya zauna zauna to ai an gaba su fara da zauna dan annabi zauna yan gaba zauna jama'a Allah ya shura Allah. Ka sakon ko? Bai tsaya ya kalle mu ba. Shi kuma ya gani gashi. Ka ga ayar da magana. Gwamna ne a wajen. mun dore akan kishi akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da malamai suke cikin baki duk kalmar da ta zo daga bakin su suna fadawa akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mu ba haka muka sani tarbiyyar mutanen jihar Kano ba haka muka sani ba tarbiyyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun san gwamna masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne sai muka kawo hoton mu akan maganganu waɗanda jiya aka sanar malam lawan Ibrahim yayi akan janabun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana magana akan annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana wacce ko da iyaye ba a yi shi to mun san wannan ya saba da shari'a addini ya saba da constitution gaba ɗaya duk wani mai girma ana ba shi girman sa to mun zo ne kotan mu mun kawo shi akan lalle Allah a ɗaukan mana mataki kamar yadda muka ga ana yi ana ɗaukan mataki akan duk wanda ya soki da nabi akan dalibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun gani kamar yadda a baya a ta gwamnatoci ita wannan gwamnati ta mu ne albarka a lokacin baya sanda aka yi hukunci babu kajin ta haƙi a kotu an iya inda kafin ke kare to mun san cewa sun san annabi gaba da su yake tun da annabi gaba da su yake mu ma muna so irin matakin da suka ɗauka wancan kamar yadda wancan suka ɗauka muna so wannan ma lalle ilalla a ɗau mataki akan wannan malami da yake sura adam akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗau mataki yadda wancan duniya ta gani
gwamnati ta yi iya kokarinta a wancan lokaci to muna so wannan akan annabi a ribanya kokari fiye da wancan mu iya bukatun mu da muka zo ke kan zai a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. to jama'a musamman wannan matasa wanda kuka fito daga ƙungiyoyi daban-daban na addinin musulunci wanda kuke cikin birni da kewaye muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gode muku kwarai da gaske saboda yadda na ga kun gudanar da wannan jawabi, yadda kuka haɗo kanku kuka zo gidan gwamnati domin son ku ga kun ga gwamna kuma kun yi masa jawabin abin da yake tafi. Duk da cewa ba ku sanar da mu ba, ba ku rubuta ba, yanzu yadda na fito da tawaga za mu shiga mu biya 'yan fensho kudansu. Watakila akwai 'yan uwan kuma a ciki. Na hango ku cewa an rufe gate. Haƙƙi ne kuma a kai na saurare ku. Shi yasa na juyo na bar wancan na zo in gan ku in ji me ke tafe da ku. Kuma na ji kuma na fahimta. Ina so in tabbatar muku kamar yadda muka karɓi waɗannan koke-koke da kuka rubuta a jikin takardu manya-manya, ku ba ta gurin. Ku ba ta gurin tafi. In Allah ya yarda a yi shiru. Wannan koke-koke da kuka kawo musamman irin ɓatanci da ake yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ina so in tabbatar muku yadda kuka zo wannan a maimakon miliyoyin al'ummar musulmi maza da mata, gwamnati za ta duba. Kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba. Abin da nake so shine kamar yadda kuka zo a haka, a je a rubuto wa gwamna takarda wacce ita takarda ita ce za a yi amfani da ita daga nan har kolin. Shugabannin kutun da waɗanda kuka yadda da su rubuto min takarda na wannan kuka ko koke-koken da kuka kawo. Mu kuma za mu saka kwamiti na manya-manyan mutane malamai waɗanda za su duba. Na ji wani yana cewa akwai bidiyo na abubuwan da suka faru. Wannan bidiyo za mu same ta kuma za ta zama shaida akan irin abubuwa da aka yi. Amma ina kira gare ku kamar yadda na ga rubuta a ɗaya, ana son gwamnati da sauran shugabanni na addinin musulunci su ɗau mataki. Sai kuma wani ya ce in ba a ɗauka ba za su ɗau mataki. Wannan mataki shine nake so in ja hankalinku. Akwai doka wacce bisa kanta muke tafiya. Addinin musulunci muna da dokoki a mulki, tsarin mulki wanda kundin Najeriya ya bayar, akwai dokoki. Saboda haka kada a je a wuce gona da iri. Tunda kuka kawo kuka sai ku jira mu kuma mu sa kwamiti a yi bincike
kuma duk abin da za a yi kuna gani da ku za a yi, al'umma suna gani. In ma ya kama ku je ku ba da shaida, za ku je gaban ku da su kuma za ku ba da shaida. Gwamnatin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano kaso 99 musulmai ne, kuma dukkan albarka tana cikin jihar Kano. Kuma kamar yadda ake faɗa ko ba a faɗa ba, wannan jiha ce ta masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. So da haka ku yi haƙuri, a je a rubuto a kawo mana takarda, mu kuma za mu ɗauka daga nan. Kuma yadda kuka zo haka kuka gama lafiya, muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Allah ya kare jihar Kano, ya kare addinin musulmi. Duk wasu masu son kawo mana fitina a jihar Kano, Allah kai mana magani. Zaman lafiya muke so, kwanciyar hankalinku muke so. Wannan shine jawabi da zan yi, kuma ga wakiliyar mata da ta zo, ke ma muna yi miki barka da zuwa maimakon dukkan mata musulmai wanda suka yi wannan guri. A je a rubuto, ina so a nan a nuna mana su wane ne shugabannin. To a je ku je ku rubuto, ya isa. A je a rubuto, idan an rubuto wannan takarda a kawo wa sakataren gwamnatin jihar Kano, ga shi na tare da shi, ga ofisinsa a can. Amma in kun bashi, ku tabbatar an buga muku stamp cewa an karba, kun karbi wannan kwafi kun ajiye. Saboda wannan ita ce shaidar ku na cewa kun kawo wannan takarda. Yaushe za a kawo masa? Gobe. Masha Allah, yanzu za mu shiga tare. Gobe in Allah da ka ba su wani lokaci za su yi. Za ku iya zuwa karfe 10 ko? To 10 ofishin sakataren gwamnati in kun bashi ya buga